ya mai hukuncin a danga biyansa. Al-Imam Ahmad da Al-Auza'i da Abu Hanifa da Ibn al-Munzir sun tafi akan cewa wannan haramun ne, baya halatta a danga biyan ladani. Sun kafa hujja da hadisin Uthman bin Abi al-As wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yace a hadisin Uthman bin Abi al-As radiyallahu anhu ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ij'alni imama qaumi, ka nada ni limamin mutane na mana garin mu kauyen mu ka zama ni ne limami. Qal hatta imamu sai ta kai da limamin su na nada ka, sai ce waqta bi ad'afihim, yace ka kula da masu raunin, kaka dinga jan sallah doguwa, wala ba kai sai sa kada kuma ai sai kai ma a wajen ka doguwa, sai liman ya fiye takurawa. sai a gwada da irin sallah ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wattakhiz mu'azzinan, ka nemi wanda zai karki mai kiran sallah, wanda zai dinga mai kiran sallah, la ya'khudhu ala adanihi ajra, kada ya kabo ko sisi kiran sallah sai dan Allah. An gane sun kafa hujja da wannan hadisin cewa me, cewa karbar wani abu na kiran sallah a biya ka duk wata haramun. Suka ce wali annahu ibada, saboda kiran sallah ibada ne, wa qurbatun ila Allah, da neman kusanci zuwa ga Allah. Yace fala yajuzu akhdhu al-ujrati alaiha, baya halatta kuma a ce ibada ka balada a ciki ko wannan ke nuna ma wata wanda zai zo wanda so ya kawo min 10,000 ya ce malam sauke min alqur'ani, ai ibada ne ko, to ya za a biya ka karanta? Ai ba a biyan kudi a ibada. An gane kamar zan iya baka kenan da ta kai min sallar isha na ko ka ce wallahi ba zan yi sallar isha ba, na ce ga 5,000 zo mu je ke sallar isha, to dama idan ba ni kuɗi yanzu bai kamar siya aka yi sallar ta ko da haka wannan baya halatta. Suka ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce man kana yuridu al-hayata ad-dunya, duk wanda babban burinsa shine rayuwar duniya wa zinata, da kawa, ya samu gida da mota da mace mai kyau da waye, shi burinsa kenan. Allah ya ce nuwaffi ilayhim a'maluhum fiha, za mu cika masa ayyukansu sa a ciki. Wani ba watakila ya samu, watakila bai samu ba. Wahum fiha la yubkhasun, a ciki ba za a rage musu komai, ba za a saka musu komai. Amma ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, in wadannan ba su da komai a ranar lahira sai wuta. Wa habita ma sana'u biha, abinda suke aikata a can lahira ya ɓaci. Wa batilun ma kanu ya'malun, ayyukan da suke aikata kuma Allah ya ɓata shi. Yace wa li'anna adanahu, domin kiran sallallahu laysa bi sahih, ba ingantacce bane. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, saboda fada annabi sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Ko kaje an ce ana biyan Bilal ko Abdullahi bin Ummi Maktum akan kiran sallar da suke, suna yin ibada ne ko mai kiran sallah je kaka nemi sana'a. Kiran sallah ba sana'a bane, neman lada ne. Ba za ta yi wani mene ai liman ne, liman mai ce sana'a sa ai ka san dai abu dai na almajirai dai ana dan bashi sadaka da waye, to wannan ba bai halatta ba. Mai kiran sallah je ka kai ma nemi sana'a, kaka za yi kiran sallah a matsayin sana'a. Wasu malaman suka ce da akwai sauki zai iya karba idan daga baitul mali ne. Baitul mali dama yana da haƙi a ciki, ko ba gaba yana da haƙi, ko bai kiran sallah ba ya cancanta a bashi. Sai kuma aka ce to duk masu kiran sallah da limamai za a dinga biyan su, babu laifi wannan. An gane baitul mali kamar yanzu na san a taron local government ma da limaman da ake daukar nauyin ana biyan su duk wata. An gane limaman juma'a, amma kakai tsammanin kuɗi mai yawa ne, wani dan kuɗi ne amma dai ana da biyan. An gane ana biyan wasu limamai wanda sunan su ya kasance a rubuce a can local government. Da haka wasu malaman suka sauƙaƙa kamar Malik da wasu malamai na Shafi'iyya da wata riwaya daga Imam Ahmad cewa li'annahu amalun ma'lumun, saboda aiki ne sananne ya juzu akhdhu rizqi alaihi, yace ya halatta ya karba arziki a kansa. Fayujar suka ce fajaza ya halatta akhdhu al-ujrati alaihi, ya karbi lada akai. Amma magana mafi inganci ita ce magana ta farko, ita ce abinda ma Ibn Hazmin ya karfafe ta, haka a Sheikh Ibn Uthaymeen Allah ya gafarta musu shi ma ya karfafa wannan magana. A duba cikin Mughni
mujalladi na 2 shafi na 70 da al-muhalla shafi na 327 da kuma sharhul muhazzab mujalladi na 3 shafi na 127 da sharhul mumti mujalladi na 2 shafi na 44 sai matsala ta gaba ko yana tambaya wai idan ko mutum masallaci ne ba ko mutum masallaci ai ba baitul mal bane an gane ba baitul mal bane kuma kasu ba shi ko sai a matsayin kiran sallah amma babu laifi lokaci dan kyautatawa ba a matsayin wata ba ko wani dan lokaci a ce ladan ya bismillah ga wata 10,000 ga wata 5,000 shi ma kada a sanya kudin ya zama kamar lokacin da ana ta ladan ya san 10,000 ta shigo an gane inda dama yau in za a bashi a bashi 15 na gaba a bashi 5 na gaba ko 2,000 ba a bashi an gane ya san dai kawai abin da ya zo kyautata ne ba wani haƙi ne da shi sananne a cikin wannan dukiyar ba an gane ko na amma wannan tambaya za ta iya haifar da wata cewa tunda an tambayi ladan ba ko mukawa da liman da ɗaya ne kamar yadda zai zo a nan gaba amma ta yaya kwamitin masallaci za su samu kudin an gane ta yaya kamar irin namu wanda za a ce ranar alhamis ake kewayawa da kwando ko kuma irin na masallatan juma'a wanda su ranar juma'a su ma ake kewayawa an gane wannan baya halaka ba daidai ba ne kuskure ne babba domin me domin asali masallaci na Allah ne kuma muminai su suke me suke kokarin tallafa masa a cikin mu kwamitin masallaci in wani abu ya tashi ya halatta mu zauna mu ga yaya zami ko mu zauna mutanen unguwan nan ni na ce duk wata zan iya bada 1,000 wannan 300 wannan naira 50 an gane wannan shi daidai amma yin wancan koyi ne da kiristoci a coci kamar yadda a masallatai ake koyi da su wajen sanya tauraro da wata su sun sanya cross saboda shi suke bauta mu ba tauraro da wata muke bauta ba amma mu ma wai dan sun sanya sun bambance akan wannan coci dai sai mu ma muka ce to mu sanya tauraro da wata tauraro saboda me saboda yana da haske ko wata fa wata ilbaba waki saboda da shi ake gane farkon wata ko farkon kowane wata ya faɗi an samu wani sabon wata ya shiga ba mamaki don haka akai amma ko ma yaya ne wani abin ba abu ne wanda ya halatta ba koyi ne da arna an gane koyi ne da arna baya halatta haka nan to arnan da suka kasance a coci duk lahadi ana kewayawa kowa in yaje da akwai kudin sabis ko to shi yasa sai kaga abin mamaki ma wani limamin juma'a ko na masallaci sai ga yanzu da Allah dan kudin da muka tara kenan yanzu a coci nawa suke tara duk sati kai yanzu ai masallaci su can coci business ne duk wanda ya bude coci ba kamfani dama yana zuwa ya rijista kamfani duk mai duk wata coci da ka sani rijistar kamfani ce da ita an gane sai sa sai kaga manya-manyan arna manyan malaman arna sai ga za suna da private jet ko suna da jirgin sama nasa na kansa kawai na yawo a duniya saboda ne mai kamfani ne da shi a Kano ya bude ya je Jigawa ya bude ya je ina ya bude duk ya sanya masu kula da wannan duk wata alat na shiga su kamfani ne kai masallaci da ka bude kai ma kamfani ka bude kai kaga wajen ibada ka bude ko za ka ba za mu koyi da su ba samun kuɗi a junanmu za mu iya na to ka gani to in fasto kwaye kuwa in fasto ba ta kuɗi koran da ake to kaga kuma ba mamaki nan gaba za a dawo koran ne ba mai in baya wa'azi mai zafi wa an fi fi sabilillah ku ciyar saboda Allah jama'a kaza to shine kaga wannan ba lazimi bane ba wajibi bane da haka wannan kuma ba nuna cewa wai kaka taimaka a masallaci na nuna cewa kai cikin imani Allah ya yi bayanin cewa innama ya'muru masajid Allah man amana billah wanda suke kawata masallacin Allah da ibada da kyautata shi wajen kula da mansa kula da fenti kula da waye ba mai aikata haka sai wanda ya imani da Allah aka yafi masu aikata haka an gane saboda haka abu ne mai kyau mutum ya dage wajen kula da masallatai irin waɗannan yasa da dama wani lokacin in ka je kudu za ga ba su cika yawo da akwati ba a masallatansu abin ko yau ka sauka a nan unguwar kana zuwa a nan masallacin da aka dinga sallah za ka zo ku gaisa da liman ka ce kai ne bako ka zo ka sauka a can gidan yanzu kai ma duk wata za ka dinga ba da tallafinka 2,000
an gane ko ya san cewa haƙƙin masallaci yana kansa to haka ya dace duk gaba ɗaya mu san da haka sai ga yanzu ba mamaki zai an gama nawa aka samu sai kai dariya ba mamaki ba a samu ya kai 1000 da wani abu haka za a kewaye din nan a kewaye sai ga amma yanzu da za mu bi wannan mu ce to cikin mu mun san juna ni din nan na san a wata zan iya bada 1000 ba ni da takwa wannan 300 wannan 500 kawai dan lokaci ba wani wanda zai ce ma kaza kawai zuwa za kai mu aje akwati a nan gaba kowa ya zo ya zuba mun san har zuwa 5 ga wata kowa ya gama zuba sai mu bude mi hidindimin masallaci da wannan kudin wannan shine daidai ina fata an gane da haka mu kiyaye yasa wani ma za ga har yana alfuni da nuna nake biya aiwa sai ga yana nuna kaman ma yana dole dan yana bayarwa yana da abin cewa a masallacin ba wanda ya isa ko Allah ya kiyaye